Dalilin rasuwan story and screenplay directed Malam Nura Mustapha Waye marigayi ya rasu, Allah ya ji kansa, ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daraktan shirin fim din Izzar So shiri mai dogon zango Nura Mustapha Waye marigayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a masu kallon mu na wannan channel, muna muku fatan alkhairi. A kamar da kuka sani, wannan channel ta saba kawo muku shirye-shirye abin da ya shafi labarai da yadda aka ɗauki waka ko shirin Hausa fim da ma wani muhimmin bayani a takaice dangane da 'yan fim. Muna bukata da kuma na subscribing, liking da sharing domin kawo muku ingantattun labarai. Hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa idan kuma na subscribing, na san ba za ku ƙi ba. A kamar yadda kuke kallo, dalilin rasuwan wannan fitaccen darekta na shiri mai dogon zango na Izzar So shi za mu gabatar muku a wannan bidiyo. Za mu saka muku kaɗan daga cikin jana'iza da kuma hotunansa da shirin da ya gabatar kamin mutuwarsa, wanda ya zama marigayi. Muna fatan Allah ya ji kansa. Malam Nura Mustapha Waye ko in ce Sayyidi Nura Mustapha Waye ya rasu ne a ranar Lahadi, wato jiya kenan, 3 ga watan 7 hijira ta 2022, wato in ji Bature 2022. Da fatan Allah ya sada shi da masoyin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji kansa, manzon Allah ya karbi bakuncin shi, kamar yadda shi da kansa ya ce ba abin da yake burge shi kamar in ya mutu zai haɗu da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don muna fatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karbi bakuncin shi. Ga shiri kaɗan na baya. Barkanmu da dawowa. Ainihin sanadiyar rasuwan Malam Mustapha Nura Waye, wato Sayyidi Nura, ba wani abu bane, Allah ne ɗauki kayansa. Dalilin mutuwar nan ta fuji'a, wato mutuwa kai tsaye lokaci ɗaya da safe, Allah ya ga daman ɗaukan abinsa. Kuma kamar yadda kuka sani, dama mutuwar fuji'a tana ɗaya daga cikin abin da zai zame mana ishara da wa'azi. Dama dai mutuwa wa'azi ce, amma mutuwar fuji'a tana kasancewa ne sakamakon in an ɗauki wani ku gane lalle tashin alkiyama yana dab da zuwa. Shi Malam Nura Mustapha Waye, daraktan shirin Izzar So, mutuwar fuji'a ne ta yi sanadiyar shi, ba wai rashin lafiya ya yi ko hatsari ba. Allah ne ya ga daman ɗaukan abinsa, kuma muna fatan Allah ya masa rahama. Shi mutum ne wanda ya kasance ya zauna da kowa lafiya, mai son ganin ci gaban al'umma ne da kishin Annabi Muhammad. Shi yasa ko shi za kalle shi tare da sunan masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ta kaya kenan, sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. mu kuma in ta mu tazo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sada mu da Annabi Muhammad duniya da lafiya, duniya da lahira, alfarmarsa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel din kamar yadda muka faɗa, don tabbatar muku da wasu muhimman bayanai akan shirin 'yan Hausa fim gaba ɗaya da rayuwarsu na fili da na fim, insha Allah. Mu kuma za mu ci gaba da kokari wajen jajircewa mu ga mun kawo muku shiri mai amfani, wanda zai na gaskiya, wanda zai tabbatar muku da yadda abu yake, bi iznillahi ta'ala. Allah ya bar mu tare, Allah ya kara mana soyayyen juna, Allah ya kara mana lafiya da wadata. Bissalam. mashar silar tarbiya mai nuwa ilham